Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanenmu na jihar Maradi, ko kuma in ce mutanen da ke bibiyar wannan abubuwa da ke faruwa bisa da zo su so tun daga TikTok zuwa Facebook zuwa group na WhatsApp. Labaran da ake ta yadawa na kamzon kurege kan yar majalisar mu mai wakiltar Maradi gari cewa da Honorable Hajji Amari mai shinkafa. Da farko suna na Hamisu Sani sarkin waka Gazawa, mawaki ne na jami'ar FNDS tarayya, kuma yana bibiyar abubuwan da ke faruwa namu na cikin jiha sau da kafa. Ina so zan ba mu shawara musamman mu militan na FNDS tarayya, musamman na cikin ƙwaryar garin Maradi. Ku sani cewar ɗaukaka ba ta zuwa hakan, ɗaukaka, daraja, arziki ba su zuwa babu ƙalubale, mu san da haka. Kenan sai mun yi haƙuri, za mu yi ta ganin abubuwa da dama. Duk da Allah ya ɗaga wani namu, za mu ji ana ta mashi abubuwa wanda babu daɗi, sai dai mu yi haƙuri mu kama mishi da addu'a. Sa'annan su kuma maƙiyan wannan bayar Allah, su ma ba zan wulaƙance su ba, shawara zan ba su. Ita hasada ciwo ce, baka iya raba mutum da hasada sai lokacin da Allah ya ga dama ya cire mishi. Allah ne ya jarabce su da wannan abu, Allah ya ɗauke musu wannan hasada da suke yi mata. Amma ku sani hasadar da kuke yi ma honorable da ko na da hankali ma da kun bari. Duk lokacin da za ku yi karen wani abu na problem kanta, maimakon ya ji mata ciwo, wallahi darajar take ƙara yin sama. Talakawan jihar Maradi ƙarya kuke kuce ku hidda musu soyayya Hajji Amari. Talakawan jihar Maradi Allah ya sa musu soyayya Hajji Amari saboda dalili sun gano tana ƙaunar su. Ba ƙarya take musu ba. In ta ce za ta yi tana yi musu, ko ba ta ce za ta yi ba kuma tana yi musu. Kenan wannan baiwa Allah da Allah ya kawo mana, na so a ce mun kama mata kwai da kwalkwata, mun mara mata baya, mu kama mata da shawarwari da addu'o'i, ta ƙara samun ƙwarin gwiwa ta ci gaba da abin da take yi. Amma an zo an ce wai Hajiya Mari na Saudiya, an kama ta da su wane ne? Duk wanda ya ce honorable tana Saudiya ƙarya yake, ni Hamisu na ce ƙarya yake. Hajiya tana gidanta yanzu haka. Zamanin da gargar cikin iyalinta, babu abin da ya same ta. Honorable tana da lafiya, ta cikin ƙoshin lafiya, da haka za mu gaya wa masoyanta masu kama mata addu'a su ci gaba da addu'a. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Mun ga masoya kuma mun ga makiyan su ma. Hajiya tana da cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same ta, kuma insha Allah babu abin da zai same ta. Sana Allah muna roƙonka, Allah daraja wannan wata da muke ciki, Allah daraja wannan abu da muka ɗauka na azumi da kace mu ke shi mu bauta maka, Allah duk wanda ya asalin karen wannan magana ma ta fara yawo, Allah ka wulakanta shi. Kowane ne Allah ka tona mai asiri. Allah mai neman ya ga bayan wannan mata ko ya ga gazawarta, Allah ka sa shi a ga gazawar shi tun daga cikin gidan shi ko tun daga cikin gidanta. In mace ce, in namiji ne, Allah kaskanta mana shi kowane ne. Duk mai neman Hajji Amari da sharri, Allah ka bai da kayan shi. In bai shirya ne kuma Allah ka shirya shi, idan bai shirya Allah ka sai da zaka yi da kayanka. Sannan Allah muna roƙonka dan kyawawan sunayenka, Allah dan sirrin da ka zuba cikin kuramin bakin alqur'ani, Allah dan soyayya da ke tsakaninka dan gatanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah dan alfarma da ka boye cikin wannan wata wanda kai kadai ka san girmanta. Allah wannan baiwa ta ka kare mu ita. Allah magabatan mu da jihar Maradi, musamman namu wannan nafi inda tare, Allah kare mana mutuncin su. Duk wanda zai ci mutuncin su, Allah ka cira shi, kowane ne shi. Duk wanda zai wulakanta su, Allah ka gaggauta ɗaukar mataki kan shi, kowane ne shi. Allah shi kiyaye. Hasada ciwo ce wallahi. Allah shi kiyaye. Bisalam.